manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya san duniya shine mai duniyar shine mai lahirar saboda haka in yace yinan to yinan abin da ya nusar da mu mu guje mata mu tsaya mu guje mata in ka matsanta mata kuma ta wahalar da kai ta dandaka ka kuma ta ki yadda ka same ta ka kwana cikin bakin ciki ka tawayi gari ka tsufa rana na faduwa ta kai ka kabari ka ji ka motsa sai tukunya kuma ka batta baka same ta ba amma in ka rike annabi shi yana tare da masoyansa in duka juya annabi na tare da ko tukunya muke ciki muna tare da annabi sai wanda ka matsaya tsayin daka yan uwa mai koyi da magabata na daga sahabban annabi da waliyan Allah suke koyi da annabi suka guje wa duniya kuma suka samu duniyar kuma suka rayu lafiya suka bar duniyar lafiya suka je suka sadu da Allah lafiya suke cikin ni'ima Allah kai mana haka